Bajintar ko kuma kwazon da wannan ɗaliba ta yi mai suna Isra Salisu Umar na rubuta Alƙur'ani mai girma da ka ya jefa farin ciki da annashuwa da dukkanin wanda ya ji wannan labarin ganin yadda ɗalibar ba ta wuce shekara 18 a duniya ba. Abin da ya ja hankali na rubuta shine in fadakar da al'umma kuma na yi sauka hudu kafin na rubuta. Na yi ta farko sannan na juyo na yi ta tilawa da na yi ta tilawa kuma sai na fara satu. Da na yi satu biyu sai kuma na karya takarda. Iyaka ne amma gaskiya 'yan makarantar tamu da sun sani. Gaskiya to an samu ƙalubale a kan siyo takardun da aka samu aka ba wanda ya siyo sai ya siyo da ba su ake so ba. Sai kuma daga baya aka samu waɗanda ake so ɗin masu inganci. Lokacin ji ne dai gaskiya lokacin ba na son yin amfani da su na fi buƙatar waɗannan saboda a yi rubutun cikin wannan nutsuwa da kuma space ɗin da za a samu a dinga yin jangora. Wannan ita ce yambari, ita ce da ake yin rubutun baƙi da ita. Sai kuma wannan ita ce ake yin wasali da ita kuma ake wannan dai waƙafi duk nau'in dai da ya zo na wasali duk da shi ake su ɗauri su rufu'a. Wannan kuma ita ce wadda ake yin laftara. Haka dai ita kamar ana yi ne saboda ado haka. Sai kuma wannan ita ce alhamza kuma ana ciki aya da ita da kuri haka da kumsa. Farko dai ina godiya ga abban wanda ya tsaya tsayin daka in rubuta Qur'anin nan. Sai kuma malamanmu da sauran al'umman mutane ina musu godiya, ina musu fatan alheri. Allah ya biya su da abin da suka yi, saka musu da gidan aljanna. Alaramma Muhammad Goburawa laƙabin Ma'isha shine ya duba Alƙur'anin da ɗalibar ta rubuta ya kuma bayyana cewa ba ƙaramin jajircewa da kuma bajinta ɗalibar ta nuna ba wajen rubuta wannan Alƙur'ani ganin yadda ta yi amfani da salon da alarmomin wannan zamani ke buƙata. Lalle kam gaskiya wannan al'amari ne wanda zamu ce wato abin mamaki, amma ba zai zamo abin mamaki ba game da al'amarin Allah. Domin gaskiya ni a lokacin da aka zo min da labarin yarinyar nan ta fara satu da yake ita yarinyar duk ƙawayen hatta amarya ta matata ƙawarta ce. To akwai kuma ɗalibai na da nake karantawa matan su ma duk ƙawayenta ne. Dan akwai wata sauka da zami da ta je wajen saukas. To a wannan zuwan da ta yi saukas na wasu 'yan mata ƙawarta da za su abin nan da suka sauka sai ake ce mun ai satu take tsakani da Allah ban yadda ba saboda sanin matakin da ake kaiwa ai satu. Duk mutumin da aka ce yau gashi ya rubuta Alƙur'ani.